Matsala ta gaba, mutane suna ta mun magana cewan wai ni ya wajaba mu ja hankalin gwamnati mu faɗa mata gaskiya da maganganu makamantan waɗannan. Wannan gaskiya ne, ya wajaba duk mutumin da yake da daman sanar da masu mulki gaskiya bai sanar da su ba, to shi shaiɗani ne bebe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sakitu anil haqqi shaytanun akhras. Amma bambancin shine wace hanya na zaɓa ko ka zaɓa don faɗin gaskiya ɗin, wace hanya na zaɓa don in isar, kai kuma wace hanya ka zaɓa don ka isar. Na zaɓi hanyar in ina da daman ganin wanda zan faɗa wa gaskiya in gansa in faɗa masa, ko in na san wani makusancinsa in faɗa masa ya faɗa masa, ko na zaɓi hanyar in hau minbari in faɗa masa. Na taɓa, ina ƙarami sosai, ina makaranta jami'a, na karanta wata jarida 1993, na taɓa faɗin wannan kissan. Jaridan, ina jin sunanta Concord ko? Jaridan Abiola marigayi. Mene? Sunanta Concord ko? Har sunan ma na manta. To a ciki sai aka yi interview da wani tsohon shugaban ƙasa. Da aka gama interview wanda yake firan, sai yake ce masa to wani saƙo za ka bayar a kai wa shugaban ƙasa. Sai ya kalle shi ya ce ai na wucen aike ka wajen shugaban ƙasa. Wani saƙo za ka faɗa wa gwamnati? Sai ya ce ai na wucen aike ka wajen gwamnati. Idan ina da saƙo wajen shugaban ƙasa zai isa zuwa wajen shi kafin ka bar wannan wajen. Misali, ma'anan abin da ya faɗa.